Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ka dan like ka subscribing sannan ka share saboda yan uwa su gani su amfana. Wannan shine video da zan yi akan chat patterns. Insha Allah za mu video akan chat patterns sosai in Allah ya yarda, kuma za mu ci gaba da videos kamar yadda muka saba yi a baya. In Allah ya yarda za mu ci gaba da abubuwan da muka saba yi. In Allah ya yarda bari mu shiga cikin bidiyon direct in Allah ya yarda. Chat patterns kamar yadda kuka sani su ma suna da alaka da support and resistance, saboda su ma suna tafiya ne a tsakanin support and resistance. Sunan chat patterns muna amfani da su ne wajen gane trend din kasuwa da kuma inda kasuwa take tafiya. Da idan abu kaza ya faru abu kaza zai faru, idan abu kaza ya faru muna tunanin abu kaza zai faru insha Allah. To yanzu za mu yi bayani akan chat patterns da za mu zana dalla insha Allah. Da farko chat patterns din za mu fara daga na ɗaya kowane za mu rubuta sunayensu. Bayan na rubuta sunayensu sannan kuma sai in zana su gabaki ɗaya kowa ya gani insha Allah. Da farko wannan shine za mu fara magana akan symmetrical triangle. Triangle shi na farko, sai ascending triangle, sai descending triangle, sai falling wedge, sai rising wedge, sai wanne falling wedge, rising wedge, sai head and shoulder, sai invert head and shoulders ko inverse. Shoulder, sai wanne sai double bottom, sai double top, gas nan dai duk wa'annan za mu yi bayani akan su, sai last sai mu yi magana akan cup and handle. Wato wannan su ne za mu yi magana akan su, kowa sai rubuta insha Allah. Wannan su ne symmetrical triangle, ascending triangle, descending triangle, falling wedge, sai rising wedge. Bayan su sai head and shoulders, inverse head and shoulders, sai double bottom, double top, cup and handle. To za mu fara zana yadda symmetrical triangle yake insha Allah. Wannan shine yadda symmetrical triangle yake. Za ga daga nan haka to shi haka yake angle na ƙasa na nan ƙasa, angle na nan ya kalla nan, wannan ya kalla nan. Wannan bai kasance ta haka ba kuma bai kasance ta wani waje ta haka ba, ta straight ba. Ya kasance ɗaya na kallon nan ɗaya na kallon su bakin su haka. Kun ga kowanne yana ɗan kwance kenan. Wannan na kwance ya kalla sama, wannan na kwance ya kalla. Wannan shine symmetrical triangle. Yana da 50%. Ana tunanin idan ya zo nan sama zai yi kasuwa in tana tafiya cikin nan ranging. Ana da 50% tunanin zai iya yin sama ya ƙasa, ko kuma 50% zai iya yin ƙasa ya haka. 50% 50%. To wannan shine symmetrical triangle. To sannan kuma sai ɗayan wanda zamu yi bayani akan shi bayan symmetrical triangle, sai ascending triangle. Shi ascending triangle ga yanda yake nan. Ascending triangle shi haka yake. Inda aka sa wannan ana, wannan ya zama right angle, sai a ɗauko wani anan, wannan zai zo a karkace. Wannan shine ascending triangle.
wannan shine ascending triangle. Bayan an samu tortoise nan 1 2 kasuwan tana haka an samu tortoise, to ana expecting 70% na sama 30% ne ake tunanin zai kasa haka. Wannan shine yanda ascending triangle yake insha Allah. Sannan kuma sai next wanda zamu bayani akai shine in Allah yarda zamu bayani akan descending triangle. To descending triangle shi kuma yana opposite din wancan ɗaya ne. Shi descending triangle haka yake, layin ƙasa wannan yana kasancewa horizontal haka, bayan haka sai na sama haka, daga sama zai haka. Yau wannan ya karkace kenan, wannan ya karkace, wannan kuma inda zaka zana ka gane ga fatan inda ka zana shine ka tabbatar ka sa na ƙasan nan ka sami rectangle din nan, wannan ya kasance triangle. Kamar yadda ne magana support a resistance ana sa su ta haka ne da rectangle, shi kuma triangle line za a sa shi da wannan triangle line din shine shi haka yake. In kasuwa tana tafiya haka, tana ranging a cikin nan, ana da 30% ne ake tunanin sama zai haka, amma a ragowar 70% din ana tunanin ƙasa zai yi, 70% ana tunanin ƙasa zai yi. Sai next sai falling wedge. The falling wedge shine aka fi kasuwa tafi kaman creating din shi a market. Shi falling wedge haka yake, kasuwa ne ta dan kwanta haka. Kun ga wannan na bambanci da symmetrical triangle. Kasuwa ne za ta kwanta haka, wannan ya dan karkace, ya kalla ƙasa, ya dan yi falling kamar yadda ake magana, ya dan yi falling. Sannan kuma na saman shi ma ya kasance a haka. To wannan shine falling wedge, insha Allah. Sannan kuma video na gaba, chat din mu na gaba nake so in ce sai rising wedge. Shi kuma rising wedge opposite din wannan ne. Sannan shi wannan da ake trading din shi ana expecting kusan 80% idan kasuwan tana ranging, to ana expecting za ta fasa nan ne 80% ta sama. Alaman tana down trend da tashi za ta yi change direction ta sama. Gaba ɗaya 20% bai wuce 20% bane ake expecting ƙasa za ta yi ko 30%. Wannan shine falling wedge. Sannan rising wedge shi kuma opposite din wannan ne, shi kuma sama kasuwan take kallo haka kasuwan take kallo. Idan mu gama za mu je cikin chart sai mu duba su insha Allah. Haka rising wedge opposite din wannan ne, shi ga yanda rising wedge yake, shi ma sama kasuwan ta kalla. Idan kasuwa tana ranging a cikin nan haka, tana tafiya tsakanin support and resistance, ana expecting 80% za ta yi ƙasa ne haka. Wannan level din ake tunani kafin mu zo mu ga yadda ake trading din su. Sannan 20% to 30% shine ake tunanin za ta yi sama. Wannan shine falling wedge da rising wedge. Sannan kuma sai wannan na gaba sai head and shoulders. Head and shoulders zamu gan shi ne akwai abin da yake hada mana shi. Wannan akwai tool din shi a cikin tools din nan, wannan categories din nan akwai categories din nan ga sunan da yawa. To a cikin category in ka zo zamu ga cikin patterns, gashi nan cikin patterns shine na 4, gashi nan anan wajen, gashi nan anan. Wannan shine head and shoulders, yawa haka, haka. Wannan shine head and shoulders. Haka yake. Sannan market din tana tafiya, ana tunanin ta baro uptrend ne haka, kamar daga sama kasuwan ta zo uptrend, ta baro uptrend nake so in ce, kamar haka ta zo daga nan, ta zo ta karya nan. Idan tana tafiya tsakanin head and shoulders, to ana expecting lokacin da kasuwan ta zo ta karya, ta gama tafiyan ta gama ranjin din ta haka, ana expecting to kusan 90% ana expecting ta zo za ta karya nan ne ta yi haka, sannan ta ci gaba da tafiya,
ta ci gaba da tafiya. Za mu zo daga baya mai bayanin yadda ake trading ɗinsu. Za su ci gaba da tafiya. Wannan tsakiyar shine ake kira da neckline. Za ka iya sa abin nan ɗin ma ga neckline ɗin shi da kanshi yake creating ɗin kanshi, saboda tool ɗin sunan shi kenan head and shoulders. To shine. Sannan kuma sai ɗan uwan shi yana kasancewa ne opposite ɗin shi. Bari mu juya chart ɗin nan kawai. Bari mu juya chart ɗin nan. Ga ɗan uwan shi ne inda yake kasancewa. Shi ɗan uwan shi ne asalin head and shoulders, wancan kuma invert head and shoulders, wannan kuma shine head and shoulders. Shi kuma wannan reversal pattern ne na downtrend da uptrend, kamar yadda dukansu muke magana. Reversal patterns ne na uptrend da downtrend. Idan muna tafiya a nan, ana expecting kasuwan daga nan ta zo daga uptrend, tana zo daga uptrend, ta gama uptrend ɗinta, to ana expecting za ta dawo downtrend. Idan ta zo daidai nan wajen kenan, ana expecting za ta yi haka tukunna za ta tafi downtrend, za ta breaking neckline ɗinta kenan. To wannan shine head and shoulders, wancan kuma inverse head and shoulders shine opposite ɗin shi. To wannan haka suke. Sannan kuma idan mu ƙara dubawa, za mu iya ƙara ganin sai double bottom. Shi double bottom yana kasancewa ne kamar W. Double bottom yana kasancewa ne kamar W. Za mu gan shi kamar haka. Bari mu gani. Za a gan shi kamar haka, double bottom kamar haka yake, kamar W. Double bottom haka yake. Shi double bottom haka yake. Za mu gan shi kamar W. Sannan kuma sunan shi ma kenan. Sannan kuma idan ka sa wannan neckline ɗin naka a nan haka, ka sa trailer ɗinka misali, to ana expecting kusan 90% ana expecting idan ya zo zai karya nan, ya zo ya ƙara estes tukunna ya yi sama. Insha Allah zai ƙara yin retest sannan ya yi sama. Wannan shine yanda muke tunani, in Allah ya da zai faru. Sannan ka duba za ka gani kusan duk sunayensu da ake kira kusan haka ne suke bayyana. Sannan sai next abin da za mu yi magana akai shine sai wannan. Idan ka duba cikin YouTube channel ɗina ga sunana nan, za ga cikin playlist. A cikin playlist na yi videos a nan wajen, ga su nan na keɓe su gaba ɗaya, technical analysis videos ga su nan guda 11. Wannan tun daga farko ne wa'anda na yi. Insha Allah mutum zai iya sacin sunana, sannan ya dana like, ya subscribing, ya sharing, saboda akwai videos masu zuwa insha Allah. Wannan sune videos ɗin da na yi a cikin abin nan kenan. Wannan sune videos da na yi a abin nan ɗina kenan, a YouTube ɗin. Sannan kuma bayan haka akwai videos masu zuwa in Allah yarda, wanda suna nan hanya. Wannan shine. Yanzu za mu je kan abin nan na gaba, pattern ɗinmu na gaba. Pattern ɗinmu na gaba shine za mu yi magana akan cuff and handles. Shi cuff and handle a yanda yake, akwai wani tool da za mu je cikin categories ɗin nan, sunan shi ARC. Wannan ARC ɗin, to a cikin ƙasa, cikin categories ɗin nan za ku gan shi, za ga sunan shi ARC. To idan ka ɗauko ARC ɗinka, za ka saka shi a haka. Muka ɗauko ARC, za mu gan shi haka, sai mu yi haka, sai mu ja shi ƙasa. Ƙasan ake ja, nan tsakiyan ake ja. In ka ja tsakiyan nan, shine zai baka cuff ɗin. Shi kuma handle ɗin ana samun shi ne, shi ma cuff and handle ɗin akwai abin nan ɗin shi, opposite ɗin shi. Ana samun shi ne sai a samu kaman channel. Wannan abun akwai wani tool ake kira channel. Ana samun shi a channel ko kuma ka sa trend line, sai a samu handle ɗin haka. Cuff and handle haka yake kasancewa. Ko ka sa wannan, ko kuma ka samu koma dai menene a handle ɗin. Ana expecting kusan 70% shi ma wannan ana expecting idan kasuwa tana tafiya, tana ranging a nan a cikin handle ɗin, tana tafiya a handle, tana tafiya, ana expecting idan ta fasa nan ta yi haka, ana expecting to za ta yi haka sannan ta miƙe. Abin da ake expecting kenan. Wannan shine hit and cuff and handle. Sannan kuma akwai opposite ɗin shi. Idan muka ce za mu yi opposite ɗin shi, bari in juya wayana sai ta yi mana opposite ɗin shi. Shi kuma haka zai kasance.
kamar yadda double bottom da abin da suke head and shoulders. To wannan haka shine suke insha Allah. Shine a takaice. Sannan za mu shiga cikin chat yanzu mu fara yin wasu daga cikin su kafin idan time ya bamu dama. In kuma time ya bamu dama ba, za mu yi kokari mu ga wanda suka samu next video sai a duba mana. Ka kuma ta ku danna mana like, ku subscribing, sannan ku sharing saboda ƴan uwa su gani su amfana. Insha Allah video sun suna nan tafi akan price action sosai kafin mu koma SMC strategy insha Allah. Yanzu abinda zamu je cikin pattern mu fara dubo symmetrical triangle. To bar mu duba a cikin wannan chart din ko zamu samu kamar yadda na bayanin shi a baya. Symmetrical triangle. Sannan akwai pennant, zamu bayani shi ma akwai pennant nake so in ce. Chart din suna da yawa. Akwai pennant, na manta ban sa mana pennant ba. Akwai pennant yana kama da symmetrical triangle ne, sai sa na tana da shi yanzu. Pennant, akwai bullish pennant, akwai bearish pennant, sannan akwai flag haka. Sannan bayan shi still akwai ma kwara daya, ina so in tana sunan shi ne, ga flag ga pennant. Insha Allah ina tana zan zo shi ma rubuta mana sunan shi sai mu ga. Suna nan da yawa dai, amma wannan ina so ware mana wanda za mu yi amfani da su ne, wanda ba za mu da su yi amfani da su lokaci zuwa lokaci. Bullish pennant da bearish pennant ga flag. To yanzu za mu fara su yanda pennant take. Shi pennant yana da dan karamin abin da ake samu. Za a samu symmetrical triangle haka, dan karamin symmetrical triangle, sai a samu torches a cikin shi bai wuce 1 2 3 ba. Bullish pattern ne. Idan ana bullish ana expecting za a tafi bullish, idan ana bearish ana expecting za a ci gaba da bearish. Kawai kasuwan ta ci gaba da, idan ta zo daga ƙasa ne misali, idan da ƙasa kasuwan ta zo ana expecting za ta ci gaba da samanta. Idan kuma da ƙasa ta zo, daga sama ta zo, inda ƙasa ta zo ana tunanin za ta ci gaba da samanta haka kenan. Haka kuma idan daga sama ta zo, na juya wayana misali haka, na juya wayana but to gashi nan ana tunanin za ta ci gaba da tafiya ƙasa. Shi kuma flag ba abu ne mai wahala ba. Za ka iya zana shi da channel, za ka iya zana shi da abin nan ɗinka, za ka iya zana shi da wannan abin haka. Shi flag za ka iya zana shi da channel, ko kuma ka zana shi da wani abu makamancin haka. Idan muka sa channel ɗin mu haka, shi ma farar channel sunan za ka iya zana shi. Naka zana shi haka, yawwa haka. Da akwai bullish akwai bearish. Idan kasuwa tana tafiya uptrend aka samu flag, za a same shi haka. Akwai rectangle flag. Rectangle baya da matsala sosai, inda yana pattern yana kama da support and resistance. Sannan gashi nan a nan wannan ana tunanin idan kasuwa ta zo cikin nan tana tafiya haka, wannan ana tunanin bullish ne, bullish pattern ne. Shi ma kasuwa ta ɗanyi wani ɗan hutu, ɗan ranjin kaɗan, sai ta kuma ta gaba da tafiya ta sama. To wannan shine ake ce ma flag. Zai ganshi kaman tuta. Sannan na ƙara juya wayana, za ku ganshi ya dawo ƙasa. To wannan shine bearish da bullish da bearish pattern na flag. To wannan su ne wa'anda za mu yi videos a kansu insha Allahu, a hankali. Duk kowane za mu fara duba shi a chat. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon insha Allahu. Kar ku manta ku yi like, ku yi share saboda yan uwa su gani su amfana. Sannan next video duka wannan chat din insha Allahu za mu yi bayanin kowanne a cikin chat, mu gan shi yanda yake aiki in Allah ya yarda. Na gode.